Rahama Sadau ta yi, wanda yau kwana biyu ake ta magana akan abin, yadda ta saka wani hotonta na tsaraici na badala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha. Rahama Sadau ta yi abubuwa. Na farko ta zo ta yi waka da wani namiji yana kama ta, aka zo aka dakatar da ita a cikin kungiyar mata yan fim. A lokacin da aka yi wannan abin ta nemi afuwa. Kusan ina ɗaya daga cikin mutanen da na nema wa Rahama Sadau a matsayina na mace kuma shugaba a masana'antar Kannywood, na nema mata afuwa akan abin da Rahama ta yi. Aka zo aka ƙara yin kashi na biyu. Rahama Sadau ta zo ta yi birthday, ta saka wata riga ta tsaraici wanda tsaraicin ta fito a ciki. Aka zo aka ƙara, aka yi ta maganganu a lokacin ban tofatawa ba, amma a wannan karan ba na tare da Rahama Sadau, maganar Allah da ma'aiki. Duk mutumin da zai yi sanadin da za a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi azim ni da shi da ba na tare da shi. Kuma ina ba wa masana'antar Kannywood shawara, kada wani ya kuskura ya zo ya ce wai zai kare Rahama Sadau akan wannan izgilancin da ta yi. Wallahi duk wanda ya daure mata gindi akan a yi mata afuwa, dan naga ta yi wani bidiyo na rashin kunya da ya kana har tana kuka, wanda ba daidai bane ba wannan. Kan wani mutum ya dauki wani uzurin wannan. Manzon Allah ya fi karfin haka, manzon Allah ya fi karfin wasa. Kusan abin da zan ce, rashin tarbiyya daga gida yake fitowa. Da ta samu tarbiyya, iyayenta suna da rai, ka kalli yarka tana irin wannan shigar har ta janyo sila da za a taba manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa wa, idan ya ta ce ko in rataye ta ko kuma in yayyanka ta in zuba ta a kwandon shara, dan ba ta da wani amfani. Ba uzuri a maganan nan. Duk wani dan fim din da ya ce yana tare da Rahama Sadau, wallahi ba ma tare da shi. Ba a taɓa jin irin waɗannan maganganun. Duk abin da za a kani ba na irin magana in ce zan yi magana, amma abin da ya sa an taɓa masoyina, an taɓa gishirin rayuwata, da shi nake alfahari, da manzon Allah na dogara, shi ne gata na. Duk wani abu da nake a rayuwata, annabi shi ne mafakata. A nan nake fakewa, ina fakewa da shi. Don haka duk wanda zai taɓa mutuncinsa, wallahi ba na tare da shi, ba na tare da Rahama Sadau. Ina Allah wadare da wannan abin da kika yi, Allah wadare da wannan abin da kika yi, da Allah Ubangiji ya jeho ki a cikin kungiyar Kannywood. Wannan kika zo kika assasa masifa, ake kallon, ake cewa ni bakin ciki na ma da ake cewa fim ce. Wallahi azim wannan abin da kika yi, kin nuna wa mutane turu kala ɗinki. Dole sai an yi bincike akan rayuwarki, dan ɗan musulmi cikakke da ya tashi a tsatsan musulunci, wanda ya fito ta har cikin musulunci gaba da baya, ba zai wannan abin da kike mai nuna tsaraici har ka janyo a taɓa mutuncin manzon Allah. Da mun kina mu'amala da kafirai, kowa ya san kina mu'amala da kafirai. Ke ce fim ɗin da kika nuna kanki a duniya, shigarki masana'antar fim ba ƙaramin lalata kika yi ba, saboda abubuwan da kike wasu suna yin koyi da ke. To ba ma tare da ke, wallahi azim ba ma tare da ke, ba na tare da ke. Kuma duk wani ɗan fim in dai namu ne baya tare da abin da kika yi. Don haka duk hukuncin da ya kamata a yi miki, kuma Allah zai hukunta shi da kanki. Kuma ni ina tausaya wa rayuwarki yadda za ta kasance miki, nan duk mutumin da ya taɓa mutuncin manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa wa, rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Kin yi kuskure a rayuwarki, ba kuma ki da wani bakin da za ki zo ki yi magana. Dan da yau kika taɓa yin irin wannan izgilancin da baɗalar, da sai a ce wannan karo na farko ne a yi miki afuwa. To afuwa da za a yi miki ita ce mu ce Ubangiji Allah yi miki abin da kika yi. Masifar da kika jefa mu a ciki, Ubangiji Allah ya duba ki, ya san hukuncin da zai miki. Allah ne kaɗai san hukuncin da zai miki, amma ba mutum ba. Kuma maganar dakatarwa daga ƙungiyar fim, an kore ki, ba dakatar da ki aka yi ba, an cire ki daga cikin 'yan fim. Ba kya tare da mu, ba kya tare da mu, ki je can ki karata da waɗanda ke tare da su. Sai a rinka yin abubuwa, wasu mutane 'yan sarrewa suna ɗaukan bidiyon ki suna ɗora Instagram. Me za a yi da ke? Me kike da shi? Nawa kika tara? Me kika ajiye? Gaya mana, fito ki bugi kirjin wata hidima da kika wa manzon Allah.
da za a ce za a daga miki kafa ita duk harkar badala an ka sai a ce Rama Sadau tana ciki, Rama tana ciki. Ya subhanallah, Allah yi mana tsari da iri-irin ki ma baki ba, iri-irin ki ma wanda ya haɗa zuri'a da ke da wanda yake mu'amala da ke, Allah ya mana tsari da shi. Duk wani munafikin da yake mu'amala da ke yake sporting ɗinki, Ubangiji Allah ya tona mai asiri shi ma. Kowaye Allah ya kai ko ni ce Allah ya tona min asiri. Ba ma tare da ke wallahi. Ba ma tare da ke. Kin zalunce mu, kin hana ni bacci tun jiya ban rutsa ido na ba da na jiyan da ake maganganun nan aka faɗa, ba na fatan Allah ya nuna min ma abin da kika yi. Ba mutune kirki bace ke. Kina tare da fushin Ubangiji dan kin taɓa masoyinsa, kin taɓa abin da ya fito a rayuwarsa ta duniya da lahira. Akan me zan ce ina tare da ke kin janyo abin da aka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah akanki.